An ba da labarin wani mutum da yake yin sana'a irin ta zane-zane, yana samun kuɗi masu arziki, masu sarauta da masu mulki suna son sanya irin waɗannan hotunan zane-zane a cikin fadarsu da kuma guraren shakatawarsu. Sai zama yana samun kuɗi. Mutanen garin suna ga wannan mai sana'ar shi baya sadaka baya kyauta, amma kullum layi ake a ƙofar gidansa ana karɓar zane da ya ana siya da kuɗi da yawa. Ashe shi kuma a ɓoye ya samu wani mutum mahauci a garin, ya ce masa kullum ina so ka dinga yanka shanu guda biyu. Ya tambaya me mutanen garin nan ba sa samu, aka ce nama yana musu wahala, lami suke abinci. Sai ce to kullum a dinga yanka shanu guda biyu ana raba mutanen gari suna samun naman miya ta hanyar wannan. To shi wannan ya ce wa mahaucin kakka gaya musu fa ni ne nake bada kuɗin da ake yanka musu shanu, daga ni sai kai sai Allah. Saboda haka mutane suka yi ta yaban mahaucin nan, kaga mahauci mai imani, amma wancan mutumin da Allah ya masa arziki baya ba kowa, baya taimakon kowa, mai hannun jarirai ne, mai hannun yan damba ne. Aka yi ta ɓata shi kuma mahauci ana ta yabansa. Aka yi ta tafiya a haka, shi mahauci bai ce wane ne ke ba shi kuɗin ba, shi kuma bai ce shi yake ba mahauci kuɗin ba. Aka ci gaba da yaban mahauci ana zagin wancan mai sana'ar wato rasmu, wato zane-zane. Sai da Allah ya wa shi mai zane-zanen cikawa. Gobe jama'a sun taru a ƙofar gidan mahauci sai suka ga ba nama. Suka ce yau fa me ya faru yau? Kuma wasu ma ba su je jana'izar wancan ba. Suka ce wannan mutumin ƙarama da ya mutu, baya taimakon jama'a, baya alheri, baya kaza. Aka yi ta la'antarsa bayan ya mutu, aka yi ta farin ciki da mutuwarsa saboda jama'a suna ga ba sa samun komai daga arzikin da Allah ya masa. Sai ce to gaya muku gaskiya, daga yau ba za a ƙara yanka muku sa ko ɗaya ba. Wanda yake ɗaukan nauyin kullum yake bani kuɗi in siyo shanu guda biyu in yanka muku, wancan mutumin mai arzikin nan da kuke zagi